Salamu alaikum ga cikakkun labaran. A jiya Litinin jami'an Ukraine sun faɗi cewa adadin mutanen da suka mutu sakamakon harin makamai masu linzamin da Rasha ta harba akan wani bene a birnin Dnipro ya kai akalla 40, yayin da jami'an aikin ceto ke ci gaba da duba baraguzan gine-gine da fatan gano waɗanda suka tsira. Gwamnan yankin Dnipropetrovsk Valentin Reznichenko ya bayyana a shafukan sada zumunta cewa harin ya jikkata mutane 75 kuma ba a san inda wasu su 30 suke ba. An dai iya ceto mutane 39. Masu aikin ceto sun yi amfani da cebur da manyan karahunan daga kaya don kwashe tarkace a jiya Litinin. A hankali suka yi aikin, suna fatan gano wasu da suka tsira. An kai harin ne a ranar Asabar da abin da rundunar sojan saman Ukraine ta bayyana a matsayin makami mai linzamin KH-22 da aka harba daga yankin Kursk na kasar Rasha. Jami'an sojan sun ce sojojin saman Ukraine sun harbo makamai masu linzami 21 daga cikin 33 da Rasha ta harba a ranar. Amma Ukraine ba ta da makamin kare makami mai linzamin KH-22. Masu tsatsauran ra'ayin addinin Islama sun sace akalla mata 50 a yankin arewacin hamadar Burkina Faso a makon jiya, a cewar jami'an yankin. An sace mutanen ne a ranakun 12 da 13 ga watan nan na Janairu, a tazarar kilomita 15 daga birnin Arbinda da ke lardin Sum, a cewar Laftanar Kanar Rodolphe Sargo, gwamnan yankin, a wata sanarwa. An sace matan ne a lokacin da suka je wajen gari ɗibar 'ya'yan itacen jeji, a cewarsa. Rikicin 'yan ta'adda da ke da alaƙa da alka'ida da ƙungiyar ISIS ya mamaye Burkina Faso, inda ya yi sanadiyar kisan dubban mutane, wasu kimanin miliyan 2 kuma suka rasa matsugunansu a ƙasar da ke yammacin Afirka. Gazawar gwamnatocin da suka gabata na kawo ƙarshen rikicin ya haifar da ɓacin rai, ya kuma janyo juyin mulkin soja har sau biyu a shekarar 2022. A ƙasar Congo kuma a jiya Litinin masu zafin kishin addinin Islama suka ɗauki alhakin kai wani harin bam a wata coci a gabashin ƙasar, yayin da hukumomi suka ce adadin waɗanda harin na ranar Lahadi ya kashe ya kai aƙalla 14. Ƙungiyar ISIS da kafar yada labaranta ta Amak sun fitar da wata sanarwa mai cewa mayakan kungiyar sun dasa wani bom a cikin wata cocin Pentecostal da ke Kasindi, suka kuma tada bom ɗin a lokacin da jama'a ke addu'o'i. Sojojin Congo su sani cewa ci gaba da kai hare-haren da suke yi akan 'yan mujahidin ba zai kawo musu komai ba, face asara da koma baya, a cewar sanarwar kungiyar. Mayakan sun yi kirarin cewa bom ɗin ya kashe Kiristoci 20. Amma a jiya Litinin hukumomin Congo sun ce adadin waɗanda suka mutu ya kai 14, wasu akalla su 63 kuma suka jakata